ita mata abinda aka so da ita ta zamanto mai tsananin rufin asiri a wajen mijinta. To shikenan annabi Ibrahim annabi Ismail alayhi salatu wassalam yace ai ya ce in sake ki dan ke baki dace da ni ba, sai sake ta, sai sake auren wata. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokaci mai tsawo sai sake dawo, yana dawowa sai ta ga annabin Allah, tana hango shi daga nesa sai ta ce kai ga wani mutum amma kuma yayi kama da mijina, sai da shi kuma yana da burbura, shi kuma mijina ba tsoho bane. Yana zuwa ta tarbe shi lale lale maraba, ta ce sauko ga ruwa bari in wanke maka barka, saboda al'ada tasu a baya sukan sa ruwan zafi su danna wa mutum kafa. Ta ce sauko, sai ce a bari tsaya. Ya ce mai labarinku ya sha'aninku, ina mijinki? Ta ce ai mijina gwarzo ne, mijina bawan Allah ne, mutumin kirki, kullum yana wadata mu da abinci mu ci mu koshi, har al'umma ma suna zuwa suna karba a wajen. Yaya kike? Ta ce ina nan lafiya kalau, kuma ina jin daɗin zama da shi. Sai yadda sai mika mata kafa, sai ta kawo ruwa tana danna mishi har sai sauko daga kan abin hawan shi, sai shiga ɗaki sai zauna. Can sai ga annabi Ismail ya kamo abin farauta ya dawo, tana fitowa sai tana dariya, sai ce mata ina jin ƙanshin babana. Ta ce ƙware baba ya zo, ai yana nan ma ɗaki a zaune. To ya gaya mata magana irin waccan maganar ita ma. Ya ce to me ya ce miki? Ta ce ai baba ya ce in gaya maka ka sake riƙe wannan dokin ƙofar taka ka gyara shi, ya dace da kai. Sai ce to alhamdulillah, ma'ana baba ya ce in zauna da ke mutuniyar kirki ce. Shikenan sai ya gaya mishi, ya ce to Allah ne umarce ni in zo mu haɗu da ni da kai mu gina ɗakin Ka'aba. To an gina ɗakin Ka'aba, wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakizu min maqami Ibrahim musalla. To wannan maqama Ibrahim din shine gurin da annabi Ibrahim ya tsaya, akwai gurbin kafarsa har yanzu. Ɗansa annabi Ismailu yana miƙa masa bulo, suna gina ɗakin Ka'aba. Allah ya ce mun sanya ɗakin Ka'aba ita ce Ka'aba masabatan linnasi, mutane su dinga zuwa marji'an yasubuna ilayhi min kulli janibin, daga gabas da yamma kudu da arewa jama'a su zo su taru su yi dawafi su yi sallah. Wa amnan, kuma wannan guri amintaccen guri ne, duk wanda ya shiga man da kalahu kana amina, duk wanda ya shiga yana cikin amincin Allah. Wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Sannan idan kai dawafi 7 koma bayan ɗakin Ka'aba daura da maqama Ibrahim kai sallah raka'a 2. Wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila. Allah ya ce mun yi umarni wa annabi Ibrahim da annabi Isma'ilu an tahira baitiya lit-ta'ifina, su tsarkake ɗakin nan domin masu yin ɗawafi, wal akifina, da wanda za su zauna a cikin shi, wal ruka'i sujudi, da masu yin ruku'u da masu yin sujada. Ka'aba kenan. Sai Allah ya ce